لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. wannan shine darasi na 53 daga cikin darussa a wannan littafi aqidatu ahli sunna wal jamaa ala dawi alkitabi was sunna. a yau zamu tashi daga shafi na 154 daga ainihin mabhas arabi' almabhas arabi' wanda yake magana akan ɗaya daga cikin al'amura da suke da alaka da shirka duk da ainihin matsala akwai sabani amma ba ta tsira daga shirka ba saboda ka matsala ta at-tama'im to idan baka lura a wannan malami Allah wa dauki ya saka masa alheri daga cikin uslubin da ya amfani da shi wajen rubuta wannan littafi baya ta'rifi al-alfazu daga ainihin wato al-fadhiha misali kamar da ya kawo at-tama'im sai ya ce tama'im jam'u tamima wa hiya kaza kaza kaman ba a cika yin haka ba to amma ba da masha Allah al-ma'ana zai fita bale ya ce tama'im sai ya shiga cikin tarifin su al-ma'nawi shar'i mubasharatan wa hiya kharazatun kanat al-arab yu'alliqunaha ala auladi ya ce kharazat al-kharaza shine duk abin da za a sa shi a zare kaman charbi kwayoyin charbi kharazat ne kuma duk abin da za a sa a zare ko laya ko dutse ko bishiya a danyen ko wani abu na ikin bishiya a huda shi a sa ko wani roba ko wani abu haka sai a sa shi cikin zare haka sai a rataye shi wa ainihi yaro ko dabba doki duk wannan saboda idan suka zo sibaqul khayl gasan dawakai to dokin da yake da sur'a yana da sauri to an sa maza haka an sa masa ido kan bambaka zai kama shi saboda duk wani abu mai rai kan bambaka tana iya kama shi to yaro lokacin da yake karami yana da kyan jiki sosai kuma yana da bara'a ba shi da maki baya kiyayya da kowa kusan kowa ma baya kiyayya da shi amma shi ba wannan baya kiyayya da kowa kuma zaka same shi da kyau da siffa mai kyau da abin da ya kama da wannan saboda ka idan mutane suna iya cutar da shi yana iya kamuwa da wani abu na kan bambaka saboda wannan khaufi kare fada cikin laulayi kare fada cikin halin da zai ja ma iyayensa shi ya samu matsala iyayen samu matsala a zuciyarsu sai su yi laya su rubuta abubuwa da suka imani da su inna rubutu ne ko su sa wani abu da suka imani da shi ko gari ko wani abu ba duk laya rubutu ba akwai layin da ake sa zaka ga an sa gari kawai akwai laya za a rubuta sunan mutum yayi haka akwai layin da za a yi da arufa alissa sunan mutum ta fiskar sunan misali idan sunan ka abdu ne misali ainun nawa ne sai a dauke lissafi a je gefe ba'un nawa ne kaza nawa ne sai a tattara wannan adadi gaba daya to su zan za su karya shi ta fiskar lissafin falaki masu buga kasa to daga nan kuma sai duk da cewa lissafin karan kansa ba shine shirka lissafin wala bane daruri in ba shi a rayuwa ba zai yi amma lissafa wasu arfa a yi shirka da su wannan shine abin da ba a so mun fahimta ko to daga nan sai surate mun mutum surate wa yaro saboda ya samu sauki saboda ya tsira daga kambun baka kar ya samu matsala su itikadin su kenan kuma lokaci Allah yana mu'amalantanka da abin da kai itikadi ko abu yana da kyau ko bashi da su idan yana da kyau ya mu'amalance ka da shi to kaga wannan istijaba kenan imani kenan idan kuma abin da ka kudurta bashi da kyau kuma Allah ya mu'amalance ka da shi wannan kuma istidraj hasara kenan wa hiya kharazatun kanat al-arab wadannan kwayoyin sune kharazat akwai da ake rataye shi nan wuya abun wuya shi ma za a sa shi a zare kharazat kenan akwai awarworo shi ma ana sa su kwayoyi a cikin kharazat a ciki akwai na kafa al-khalkhal shi ma an sa kharazat a ciki mace tana tafiya tana ana jin sauti
وهي خرزات كانت العرب لا ربا سنكسن جي يعلقونها على أولادهم سنة راتي يسوغ يأينسو يتقون بها العين سنة صوران إدو كم بمبكا دائتا في زعمهم أدا أوانسو أبند زكي غني أفهم تنسو دا إيمانا سنة غرغاليا فأبطلها الإسلام سي مسلم تيارو ساتا سبدا ما سبدا kada zuciyar mutum ya ta'allaka da ita in zuciya ya ta'allaka da ita kenan an bar Allah wanda shi ya halice mu kuma shine ya wajaba mu Allah ka zuciyar mu da shi ba wani abu ne daban ba kenan matsayin Allah ya tabo to matsayin Allah kuma koda a zahiri kaga ya tabo amma haqiqatan bai tabo ba kai ne kai hasara ma ba wani abu ne kana kasa Allah ba wa kanu يعلقون وكانوا يعتقدون انها تمام الدواء والشفاء سنة اعتقادن cewa wannan layu da bayanin da kuka ji game da su wato sune cikan lafiya dawa cikan magani magani ba zai cika ba sai an kada da wannan shi yasa za ku ga har yanzu bokaye idan an je wajen su la qaddar Allah kuma Allah madaukaki ya kare mu amin wadanda suke zuwa wajen su sai a ce wannan a sha wannan a rubi wannan a yi wannan a yi kaza a yi wannan a yi kaza a yi kaza an gama sai a bada laya sai a ce a rataya saboda ita so wannan layin so ne cikon magani ma'ana duk maganin da zai baka idan bai baka laya ba ba a cika ba kenan sai an zo an cika sai a baka laya saboda ka layin na so cikon magani ne kuma wa shifa'i da waraka ana gani idan kan sa su sai za a warke mun fahimta ai ko to wannan mafatsun dun muke fa a cike ba al'umma suna cikin irin wannan abu to amma bari mu bi hankali mu ji yadda abun yake yadda aka dauka da zabi la ya kafirci kaza kafirci duk dai zamu ji yadda tafsili yake bayan haka kuma ka gina fahimtanka ga abin da ka karanta ko kamar darasin mu na jiya ai ko magana ga ruka ai ko kun fahimci abin da cewa kar wani ya tashi da shubha kai karan kanka mustahabbi ne mustahabbi ne ba tilas ba ba wajibi ba ba farali ba ba rukuni ba ba sharadi ba mustahabbi ne wani lokacin kai rashin lafiya ka bari haka karka nemi ai maka addu'a karka je ka saya magani karka saya maganin gargajiya duk wani abu na a warke karka yi a matsayin me mustahabbi sunna mustahabbi kuma ka tabbatar da cewa abun ba zai kawo maka darar ba abun ba zai rusa rayuwanka ba an fahimta da cewa amma duk da haka da wani zai yi maka addu'a gaban kansa ba tare da ka nema wajen shi ba zaka yadda kuma ka ce amin kuma ka gida ne kuma bai karya maka abin da kake kai ba saboda baka nema ba saboda yake la yastarqu ko humul ladina la yaktabun wa la yastarqun wa ala rabbihim yatawakkalun saboda wannan menene saboda tahqiqut tawakkul daga samu ka hakikantar da menene tawakkuli ta wannan hanya kaga har yanzu abin ya shafi abin ko da abu ya shafi ruhinka mafi tsadan abin da muke da shi kenan bayan musulunci amma duk da haka ka bari ya cutu ya jigata fi sabilillah an fahimta ko akwai ma'ana ko babu akwai ma'ana saboda dai ka tabbatar da cewa kan Allah kadai ka dogara shi yasa ka bari ka ji jiki saboda kana da tabbacin za a baka lada akan wannan al'amari Allah ya sa mun dace. Amin. Kar ku fahimtar da ba wannan ba. Yauwa wanda shine abinda malamai suka faɗi. La khilafa bayna ahli al-ilm fi tahrim ittikhadh at-tamai. Mala yake la khilafa. Babu sabani. Tsakanin malamai ahli al-ilm ma'uta ilmi. Kenan duk wanda suke layo da wani abu ba su wannan ba ahli al-ilm bane. Saboda a wannan babin ba san hukuncin matsalan ba. Babu bambanci tsakanin ba sabani tsakanin malamai wajen haramtar da rike layu haramun ne mutum ya rike laya ko layu su kuma kashe kashe akwai na zahiri da za a rataye su wannan damtse nan ko wannan galibi na tsare ne muka bindiga wani abun za a yi dambe ko abin da ya kama da wani sai a rataye anan sai ka gama wata laya ma idan ta bayyanci hankali ya tashi ma za ta tashi ta tsaya kun gani ai ko ba gani ba
to ko ba gani ba dai za ku ji labari wata laya sai ta take ta tsaya sosai wata kuma tana motsi ajali ne ke ta tada ita ina motsar da ita ba wai ita bane kaga wannan da yake nabi kuma akwai wanda za a hade kaga nau'i na farko na zahirin jiki nau'i na biyu kuma za a hade karma haka sai hada dan wani abokan mai zaki sai ka kan mutun ya wurgata wannan nazari da na bindiga duk mutane da suke cewa su kaza kaza ne wasu ma duk sun yi saboda rigingimu da suke faruwa banda wannan akwai kuma akwai wanda za a binne ta a jiki ita baka hade ta ba ba waje ba za a yaga wani sashin jiki na nama mai dan tsoka haka ko nan misali kaga nan ma akwai dan nama kadan musamman mutumin da yake da jiki yana akwai sashen nama sai a zaga ta sai a sa ta a jiki sai a dinke wannan ma akwai akwai wanda za a sa ta a kafa nan za a daure ta a kafa nan kawai sa wando ko bante ko nan ba shikenan komai ya daidai an samu tsari kenan a matsayin security kenan mutum yana iya bacewa idan kana da ita ba wai bacewan bane ba wani makhluk da sai ya bace an ba za ka yi cewa ya zan ce haka akwai wanda suke bacewa mana ko ba ko ba sa bacewa akwai wanda suna bacewa to an ba bacewar daga dan adam ne ko daga wanansa ba daga dan adam bane dan adam ba zai iya bace ba sai dai ka rabe ka boye wani amma yanzu kan mun neme kamar rasa ka baka da wannan iko Allah bai baka wannan ba aljani ne suke da wannan to lokacin da kuka yarjejeniya da su sai su baka wani sirri a cikin wannan laya sai ka hade ko ka binne a jiki ko ka daura ko dai wani abu ko ka sanya ko ka sa gashi ko dan da samu dai dan wuri da makalata ko kuma wata kuma ana sa ta a riga anan karama haka ta bayan mutum ka san galibi baya ne baka ganin sa kana ganin gaban ka san da za ka kauce amma baya karshen rezo maka ta baya to bari ai maganin sa da laya sai ai laya karama sai daura ta nan sai sauke ta to idan layan tana tare da kai to ita layan kuma tana da aljani masu gadinta lokacin da hadari ya zo aljani za su dauke ka kaf su rufe ka shikenan ba za ka ganka ba ko da kana kusa ba za ka ganka ba ko kuma su dauke ka su kai ka garin ka akwai waɗanda aka kai musu hare kuma sun bace an zo an gansu a gida to aljani ne za su dauke mutum minti 1 minti 2 kana gida su aje ka can wannan kuma mutum ya kai matuƙa cikin shirka ke an fahimta ko to ba lai ce babu sabani بين أهل العلم في تحريم اتخاذ التمائم أو تعليقها سواء كارجة لا يكون مكاراتها إذا كانت بألفاظ شركية أما فا وأن الله يلا أكي مغانا إذا أنت كسن شيء وأن الله يلا أنت باب صعباني أكن كاراتها تكون مكاريجة إنت كسن شيء ده لفظة نشركة بألفاظ شركية مسالكة بسم الله بسم الشيطان بسم الملائك بسم الملك da sunan Allah da sunan shaitan da sunan mala'ika ka hada bainal haqqi wal batil ko kuma baka ce bismi shaitan al fulani misali zaka ji aljanili suna da suna da yawa bismi da suna shaitan fulani fulani ko ka ce bismi shaitan al gharb wal sharq wal yamin wal shimal akhir wal sai ka fadi wannan kaga wannan alfaz ne menene shirkiya أو بسبب اعتقادات فاسدة كو ده سبب وسو أكيدون ده سكي زكاة متاني فاسدة لا تتو با تتو أكيدون باسو ده چو أنجا ده ده إيا يده كاكني أما باسو ده چو سبب سن تبعي ألوهي الله كو رغوبي ين الله كو مسعي الله كم بايسا كو كما أسماءه كو صفاته كو ده ونعب كو إيكو الله وإنما وقع الخلاف وتصباني يا فاروني يا أوكو بين العلماء سكانهم بالمي باتكين ونن نوئين ألفاظ شركية ونن متفق على شركيته وإنما وقع الخلاف بين العلماء في جواز تعليق التمائم سابانيا أو سكانهم بالمي كن جائزا جنراتي تمائم أينه اللايو إذا كانت من القرآن الكريم إذا اللايو آية القرآن الكريم salim mutina ne man arziki sai ce ma indakum yanfadu ma inda Allah ba sai rubuta sai arabiya da daure sai ce to idan suka nan ko kuma mutun yana neman sari inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa huwa al-aliyyul azim sai ce to idan sa wani wuri ko ya ci sa wannan ko kuma mutun yana neman wani abu
فتحه سيأتي فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. وإذا جاء نصر الله بالفتح فافتح بينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. قابل لي كما دون أو من أسماء الله وصفاته وكما سنة أن الله كوي يا لطيف ألطف بي يا وهاب لي يا وهاب هب لي كذا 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 يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتي يا أرحم الراحمين ارحمني يا ذا المغفرة اغفر لي وهكذا sai kaga ana yin haka wannan mai matsayin sa wannan shine akwai sabani to shi wannan da akwai sabani ya kamata in ka zo bayani kace akwai sabani gashi kar ka zo gaba ɗaya ka dunkule su kace shirka ne kafirci ne wanda akwai sabani ciki ba shirka ba kafirci ba zai kafirtar da kai ba yanzu misali mutum yana da laya ta alqur'ani a jikin sa ayan qur'ani a jikin sa sai mu ce ya kafirta wala bu qur'ani ne ai ma qur'ani kuma ya halatta kai amfani da shi kai yaddu da shi shikenan ya kafirta sai dai mu ce mu bari ya bari saddal zari'a amma ba za a ce kafirci kai tsaye ba wancan ashirkiya layu na shirkiya wa'ancan sunan muttafaqun ala ittikhadhiha wa ta'liqiha muttafaqun ala adam ittikhadhiha wa ta'liqiha yace wa mulakhasul khilaf takaitaccen bayani game da wannan sabani kama yazkuruhu musannifu tafsir al-aziz al-hamid kamar yadda malamin nan da ya wallafa tafsir al-aziz al-hamid zai ambata khulasan bayani kenan ya khulasan bayani yake kattali yake kaman bayani na mai zuwa da zai fadala mana sharhi akai yace i'lam anna al-ulama min as-sahabati wat-tabi'in yace ka sanin ulama harka ta ilimi kullun malamai ne ake malamai ne kamata su yi magana kamar yadda harkar siyasa in siyasa ne kamata su yi magana kowa abinda ya itiqanin sa abinda ya lakance shi shine ya cancanta yayin magana sauran mutane saurare shi kawai to shi ne ce i'lam anna al-ulama min as-sahabati wat-tabi'in malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai ka duba har sahabbai ma malamai ake so su yi magana fa man ba'dahum da wadanda suke bayan su ikhtalafu fi jawaz ta'liq at-tamaim ka gani ko sun samu sabani dangane da jaizancin rataye layu sun samu sabani التي من القرآن أما ونئرين من القرآن daga cikin Qur'ani